أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر، وتالي به بنظرة تأتي لنا بزفر. Yana nan dai muna akan tijanawa bayan dogaran su ga Allah tabaraka wa ta'ala, bayan kuma dogaran su da Allah da ni'imarsa da rashin amincewar su da azabar Allah tabaraka wa ta'ala, sun hada ayyuka da dogaran su da imaninsu da yardarsu da ramana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau shauki dani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, to kuma sun hada ayyuka da suke yi wanda kowanne daga ciki ya lamince musu shiga aljanna ba hisabi ba iqali, bayan falalar Allah tabaraka wa ta'ala da ni'imarsa bayan ramanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ayyukan nan kamar yadda muka koro kyakkyawan zatonsu ga Allah tabaraka wa ta'ala, da duk abin da yake ƙarƙashin wannan kasancewarsa umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan da tauhidinsu, kaɗaitawarsu Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan a cikin uluhiyarsa, a cikin rububiyarsa, a cikin zatinsa, a cikin sha'aninsa, da duk abin da ya da tauhidinsu ya ba su, sannan soyayyarsu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da soyayyarsu da 'yan uwansu muminai a tsakaninsu, sannan miƙa wuyansu ga Allah tabaraka wa ta'ala, sun yarda da lamarin Allah duk da suna wurin ya latifu, suna neman Allah tausasawa, suna neman Allah sauki, suna neman Allah rahama, suna neman Allah gafara. Amma a take a nan kuma sirrinsu da zuciyarsu yana cewa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dama shi ma yana da cikin wurdansu cewa sun kawwala lamarinsu da Allah, sun san ba nasu, sai tsantsar bana'i, sai tsantsar baka'i da ubudiyarsu bautansu ga Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan. Sannan ga zikiri da suke yi na Allah tabaraka wa ta'ala, da salatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da sallah, da duk abin da yake ƙarƙashinta, ga karatun Qur'ani, ga neman halalinsu, ga ziyarceceniyarsu don Allah, ga biyayyarsu ga shuwagabanninsu na Allah, da biyayyarsu da shuwagabanninsu na ƙasa, na hukuma, da duniya ba za ta taɓa zama ba sai da su. To duk dai da waɗannan abubuwa, kowanne ɗaya a cikin wannan ramana ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya tsaya da shi ya shiga aljanna ba hisabi ba iqali. To duk dana duk suna wannan, bayan tasbihansu na sallah, bayan karanta ayatul kursi da suke bayan kowace sallah, bayan Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika da suke yi, bayan to sannan duk ba su ganin su ma ba sa ganin ma sun yi, sun dogara da falalan Allah. Dukkan bayan Allah, Shaykhul Islam radiyallahu anhu yana cewa abun mamaki, dukkan bayan Allah
tare da dimbin aikin da suke tare da dimbin ibada da suke zaka ji suna cewa su ba sa kowa mu ba ba kowa mu ba mutanen kirki ba ne mu ba kaza shi ne ce me wani sai wani ya tsudu sai ya ce ladabinsu ne ga Allah ta ba sai shi ya ce ladabi sai ya sa a yi ƙarya ladabi sai ya sa a yi ƙarya sai shi ya ce ga dalili dalili Allah ta ba baka wata ala ya ce wani amalu salih ya faru aiki mai kyau Allah yana ɗauke shi shi wa Allah ya ce Allah ya ce wanda duk aiki mai kyau mun yi Allah zai ɗauke shi shi ya ce yanzu ba mu daɗe da yin sallah ba ko na asar ce wanda ko azhar ce ba na shi to kawo yanzu kawo mu ba mu daɗe da yin magariba ba ba mu daɗe da yin wazifa ba duka za amma waye yake jin nauyin su waye yake jin nauyin waɗannan cewa mun yi wani ɗumbin aiki da duk abin da muka yi tun daga asuba Allah ya karɓa mana har izuwa yanzu waye yake ji saboda an ɗaga shi ina yake babu an ɗaga shi shehu ya ce to wannan dalili ya sa bayan bana'insu bayan ganin ƙarfin Allah ne yake yi da kaɗaitakar Allah shi yake yi to kuma fi'ilan ba ba su ga aikin ba ba su ji nauyinsa ba saboda an ɗaga su shehu ya ce amma aikin banza da yake Allah baya ɗaga shi Allah ya fi mana yanzu mutum sama da shekara wajen talatin ya ɗan yi wani laifi amma hali yau yana jin nauyin laifin in ya tuno laifin sai ya ji kunya ta kama shi sai ya ji nauyinsa sai ya ji ka abin da shi ba a ɗaga shi ba ko an ya je dai ai ba a ɗaga shibli yana cewa wa sau a ta wa lokul da wai yo zuliki na ko an gafarta dai ai na san nayi ko na san nayi to saboda shi ba a ɗaga duk da karatu wani bai warware wani mun faɗi falalan masu zikiri ta jiya da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana canja mummunan nasu ma a yi ɓaɓɓanci ya zama mai kyau ya zama mai kyau to Allah ya ce aiki mai kyau yana daga shi to wannan ya sa to duk da wannan ɗumbin aiki da tijjanawa suke yi na ko'ina da kuma ma duk su baye bayan Allah duk da amma dai mun dogara da falalan Allah da rahamar Allah da jin an Allah tabaraka wa ta'ala mun dogara da kamun kafa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da jikokinsa shehunanmu ƙofarsa to mun dogara da kamun kafa da su wannan muka riƙawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da ya ce mutum yana tare da wanda yake so Anas ya ce bayan musulunci ba mu taɓa murna da wata magana ba irin cewa mutum yana tare da wanda yake so sai na Anas yake cewa ni ina son Allah ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ina son sai na Abubakar ina son sai na Umar shi radiyallahu anhu ya ce Ibrahim wanda yake mun gode Allah muna son wayannan mu ma muna san Allah muna san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna san sayyidina Abubakar muna san sayyidina Umar muna san sayyidina Usman muna san sayyidina Ali muna san shahidai sahabbai duka muna san shahidai duka shehu yace muna san wayansu mazaje mun yi imani mazajen nan ba ayyuka ta bane yan aljanna to ko dai mu yan mutane da mu dai mu san mu jawo su inda muke ba almar'u ma man ahabba su sa jawo wajen su barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bare ba yadda za a yi so wadannan barkar su mu zama ƴan wuta a ƴan aljannar illiyina ne ba da kai ƴan hadaratul qudus ne ba da ramana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to duk da wannan muka dogara da shi to har izuwa cewa kuma muka zo cewa bayan wannan kuma bayan wa'annan abubuwa na zahiri wanda mun gode Allah duk wani musulmi da zai bugi kirji ya ce yana wata ibada kaza ko yana abu kaza kaza
ɗari a zamu ga jikin tuce mu ma muna wannan ko ma mun ɗara saboda mu ko na bula mun dauke ta ta soyayya ce mun dauke ta tukun wayan sai kwanda mu kai suka cewa dora akai abin da Allah ya dora ba ko ku a ce bid'a ko ku kaza kaza kaga bambanci to mun gode Allah duk abin da musulmi yake yi mu ma musulmin ne mun kyauta ce wannan mun gwangwace shi sannan mun gode Allah mun Allah ya dora kafin mu akan imani duk abin da mu'mini yake yi muna wannan bare mun gode wa Allah Allah ya tsallakar da mu gadar mun hau kan ihsani nan kuwa ba ihsani ba magana nan wajen ubangiji tabaraka wa ta'ala ta'amulla yake da mu ta soyayya biya yake mana ba na lada ba ba na biya ba ba a'a na matsayi na martaba na soyayya ba wani adabi ba wani kaza da zai biya mu a'a sai dai na soyayya duk gaba ki ya domin gode Allah bayan wannan kuma ga kuma zikiranmu na dariƙa da muka yi wa Allah bakance muka karɓe su mun gode Allah muke ta addu'a Allah ya tabbatar da mu akai har izuwa mutuwa to ga su da falalansu da ramanansu kowane wurin kowace dariƙa darajarsa girmansa ramanansa ruwan daɗinsa madararsa famban wannan shehi mun gode wa Allah ba da ƙarfinmu ba da fallan Allah kowa yake so ko ba abokai take ba na gidanmu ba ne ba namu ba ne na duk wanda ya ɗauka ne ƙofarmu famfanmu ruwan daɗinmu katibul auliya shehu tijjani abul abbas radiyallahu anhu wa ardahu wa anna biyahu sannan tsantsan man shaɗin tsantsan madarar faida sahibul faidanci shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da abun tsunami ne ga shi nan teku ce ta ɓalle ga ta nan ba a daji faila ce teku ce ta ɓalle to kai yanzu teku ta ɓallo kan ai sai ka nemi jihana ka gudu teku ce ta ɓalle ga shi nan midfa'ul kabir ce rocket ne zamanin za a je duniyar wata ne za a je duniyar ita ma faila haka shehu tijjani ya ce ana midfa'ul kabir ni rocket ne babba ina ɗirke na nesa can kafin na kusa ma ya san ana yi sai a ɗirke na Kano a ɗirke na Nigeria amma mutum da yake sabo ko yake Bamako Mali radiyallahu anhu da dukkan girmansa har ya san ma abin da ake ba duk ga baki da bin Paul Kabir ya yi ya ni maqama hulukan ta mun fari shehu ya ce shehu da yana nufin maqamin nan nasa kadaitaccen din nan koyi shi ne faidar nan tasa wanda Allah ya yarda gobe da daren Allah ya yarda akwai zaman katimiyya wa ma adraka me zaman katimiyya to madan nan ranar da shehu tijjani ya hau kutubul maktub to ai an gama to mun gode Allah to ga su ga kuma mun haɗa duk abin da kowa yake yi ga kuma mun haɗa da wuridinmu nan da zuri na bakance ƙofofin aljanna ɗin nan ga shi mun haɗa da su tijjana wurudansu kowanne abin kankara zunubi ne mun gode Allah shehunanmu suna cewa ƙarshen zamanin nan ba wani aiki da yake da falala ba wani aiki da yake kuma irin aiki mai kankare zunubi akwai wasu ayyuka sunansu mukaffiratu zunubi ayyuka masu kankare zunubi saboda wannan zamani wato wani irin automatic din zamani ne in ba kai ba ma amma yauwa ba ma magana zancen ka ce baka zunubi ko kaza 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 dube tasowa sai dai in ba a zamanin kake ba saboda kuma alherin zamani in dai
mun gazgata ayar Qur'ani, mun gazgata hadisai, indai sabida zikiri, sabida wa'annan abubuwa na dariqa za a canja zuban su zamanto alheri, su zamanto lada. Ai Allah ya ta danna mu cikin wannan zamanin, Allah ya kiyaye mu, mu dai mu tabo. Amma don zunuban su ta dudugowa su ta rawa, ai ta bencin su ana mai da su alheri da muka rasa. A gani Allah ya kiyaye mu kan mu tabo. Amma irin wanda ake tsinta akan hanya, irin wanda ko baka tabo shi, ko baka, ko ka kulle ko ba sai yayi ma sallama. Wani ma wani malami a tambaye shi mai hukuncin mace ta fita, ije yau ko mace ta fita kaza, ije ta fita mana, ije yau mace ta fita ma aikukun ka hamalan cikin gida tv duk da waye da kuka kawo kaza kaza ta fita kawai. Yawa wannan ya jawo a shayar da ita faila kawai, shi kenan a sake ta je me ta gani ya za ta yi kenan. Amma to wannan ne kadai maganin wannan zamani. To tunda dai haka ne, to mun gode wa Allah, zamanin automatic ne, alheri ne da shi mai yawa ba na wasa ba a wannan zamani. To don haka tijjanawa da duk masu basira, babban aikin da suka fi sawa a gaba a wannan zamani aikin kankare su ne. Aikin kankare su ne, saboda akwai abin da in baka ce ma wato za ka rayu ma kenan, ba ka ce ma kenan. Akwai abin da dole kai ma kwaskwarima ka zauna da shi, dole. In ba haka ba, ƴan uwanka musulmi ne ma za su miƙa ka a canja ma wani suna, ka rasa ranka a banza da wofi, shari'a ta baka mafita. Famanuddin ghayra baqin wala adin fala isma alayhi. Duk wanda babban sharri da Allah ya gaya mana a Qur'ani, babban haram mushe, hurma kalin hurma ita tuwa dan wa la amul kibir wa ma illa li ghayri Allah bi sai ragowar wajen guda, wal munkaratu wal mawquzatu wal mutarajjiatu wal nabiatu wa ma akala sabuwa wa kaza. Amma duk gaba ɗayan su famanuddin ghayra baqin wala adin fala isma, duk wanda ya bukatu ba mai shishigi ba, ba shedanci ba, ba komai alam malam talaka. Imam Malik amma haba sai ce, to sai mutum ya ci, in ya bukatu sai ya ci ya bar shi anan. Sauran mazhabobi suka ce har guzuri ma yayi, har guzuri ma yayi. To haka dan haka sanin wannan zamani shi kansa shi ne ƙarshen karatu da san zamani. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi dai wanda shine karshen hukunce-hukunce, me musulunci, me imani, me ihsani, me washe ne kiyama a haba a faɗawa, to me alamominta, don ka san zamani shi ma karatu ne baba. In ka san zamani nan shikenan, ka huta ka roƙi Allah lafiya. To shehu nan musabi da sanin zamanin nan da sanin abin da yake cikin zamanin nan suka san mukaffiratu zunubi shi ne babban aiki a wannan zamani. Abubuwa mun zauna da mazajen Allah, bayin Allah, wanda kullum sai sun yi salatun tasbihi ma. Salatun tasbihi saboda fadalata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in za ka iya duk daren juma'a, mutum ya dinga yi duk daren juma'a. Idan mutum ba zai iya duk daren juma'a ba, duk wata ya yi sau ɗaya. Idan mutum ba zai iya duk wata ba, a shekara ya yi sau ɗaya. Idan mutum ba zai iya a rayuwarka ka yi sau ɗaya. To akwai mazanin da su kullum ma sai sun yi. Saboda ita ce banda shauran abubuwa, wazifan nan ta mukaffaratu dhunubi, duk zikiranmu, istighfari, salatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ado ne, taraki ne, buɗa mana hadarin Allah ne, ko yakan zama kuma istighfari ga wani mutum. In mai zunubi kuma ya yi shi, to shi kuma sai ya wanke shi zama mai istighfari kaza kaza. In mara shi ya yi sai ya buɗe ma hadara, ya buɗe har wancan ɗin ma ya buɗe ma automatic ne shi salatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wurdancin jannawa duk gaba ki ɗaya mukaffiratu dhunubi.
to tunda haka ne kuwa ashe wannan abu ne da zai jawo musu rahamar Allah jin kan Allah da amincewa daga wuta da kiyaye su daga wuta na farko da istighfari dama duk dariko na bai Allah haka to bai ne wannan dariƙa ta mu ta tijaniya yadda manzo Allah ya shirya wa shaukin tijaniya istighfari sannan salatin annabi sannan la ilaha illallah takalli tahalli tajalli wanka azo ganawa da sarki tahalli tahalli tajalli wanka istighfari wanka salatin manzon Allah azo manzon Allah ya san adan da ake ga shi da adan Allah da shi to salatin manzon Allah azo la ilaha illallah ganawa da sarki Allah tabaraka wa ta'ala yanzu ko ban wannan zamu tara sai an yi taku wajen nan amma hadaran Allah da ka ce la ilaha sai illallah sai ka shiga hadaran Allah duk gaba ɗaya to istighfari istighfari shi kansa bayan dadin Allah ya hora a cikin Qur'ani cikin littafinsa ba waje ɗaya ba ba waje biyu ba ba kaza kaza ayi istighfari bayan kankare zunubi bayan istighfari shi kadai yana da amfanunnuka shehu radiyallahu ya ga mana a cikin risalatul tauba a cikin risalatul tauba shehu yayi bayanin istighfari bayan kankare zunubi yana jawo alkhairai azziki ya gona ne kofa azziki ce istighfari to na duniya da lahira sannan yana bude ma hadaran Allah yana bude ma dan da duk waɗannan ne ko zunubin ko ma azzubi ko duk manzo Allah ba zabe ba amma ya baka ma'arifa ya baka taraki duk hadaran da manzo Allah ya zauna a ciki kimtawa ido in ya ƙara sayi sai manzo Allah ya ga ashe da kamar saka cike sai ya yi istighfari shi istighfari sana haske ne sallallahu alaihi wasallam na raka kazani da haka a kowace istighfari yake saboda duk in ya ƙara matsawa a hadaran Allah zai ga can da ya zauna ma yanzu ya dace istighfari zama da ya sallallahu alaihi wasallam to sannan kasancewarsa hijabul azam kasancewarsa kaza kaza alifai suna nan da maganganun su na wajen wastagfir li zambika ka nemi gafarar Allah ga zunubin ka manzo Allah ma'asumi ne manyan waliyai ma mahfuzai ne bare annaba ma'asumai bare manzon lazima sa aqab wa man lahu husna faqad Allah da kansa da ya saukar masa da wastagfir li zambika shi ya saukar masa da wa innaka la ala khuluqin azim to sai da Allah ya rantsuwa wallahi sallahi to ina ne al-khuluqil azim kar kana da kulli rasul uswatun hasanatu bi koyi da manzon Allah Allah ya ce duk duniya ta koyi da manzon Allah yanzu ko zawiya da aka ce ga wani mutum da yayin zawiya kowa ya dinga koyi da shi an haka da bala'i wani ya dinga iya wanka wani ya dinga iya hannu wani ya dinga zaka zaka ma'ana sai ka zama yanzu insana ainihin wujud sai ka zama wato duk zawiyar ka kowa ta ko ina aka biyo kenan bai zai yan zawiya ku koyi da shi ka san ma wani tanan ma zai kure ma ne ya ce bari ka san inda zan koyi da shi to bari a ce kuma duk ta Nigeria bari a ce duk ta Africa bari a ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk kaunu su koyi da shi har kan da gobe rasulullahi uswatun hasana kaunu gaba ɗaya ku koyi da Muhammadu rasulullahi kuma sai ya sai sun bashi na sallallahu alaihi wa sallam kawannan in ba tajalli na hadaran Allah ba wa isa ku duk da wannan amma ubangiji ta wasu daga garin zambi ka tore ku gafara ku ubangiji ga zunubin ku da ya ga sai dai a ba a da fayda bayani sai dai yi huwa nan ga tsaka yiki hijabul azam ke sai dai yi وبعد صلى الله عليه وسلم إيمان
sallallahu alaihi wasallam alheri muma hausa ko muma halitta ko mutun zai wani burge burge a cikin jami wai ya burge wannan ba zagi bane jibi Allah ya gaya mana inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilna wa ashfaqna minha wa hamala al-insan Allah ya gangarar da amana Allah ya ce sama ga amana ashfaqna minha don Allah don annabi dan zatin ka kai wani waje da ita dutse kai mai karfi din nan ga amana ce dan zatin ka kai wani waje da ita Allah ya kiyaye kasaba a dan zatin ka dan da ya ce ka nan musan kan wa amala hal insan insanin kamil yace an dauka inda wata ma a karo inna kana zaluman ta kai la qada azalimi la qada jadili iman gaskiya ne ko ya gode sosai sanali tawajjuhi ne amma menene fa izzu bi zulli lazzatin bi mararati wa an tazu inda ni yasin matalifa talauci ne da wadata kaskanci ne daukaka wuya ce da dadi shehu yace ni ku dadin da ke ji wani yana ganin wuya daga baki da dadi ne kwarai da gaske to bayan to duk da wanda Allah duk da dan wa'annan duk da bai yi sai bari a shi na sanada na hadaran na kariya ga gayo da gaidiya da sallah kuma an shiga nan ko arifi ma ya shiga nan duk ga baki da to ai ta tabiya ne rafiqul ala kuma ya faɗi haka sallallahu alaihi wasallam ya cika wa hadara muradin sallallahu alaihi wasallam to dadi akan amfani istighfari Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana istighfari amana ce daga azaba ayatul qur'ani ta wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihi wama kana Allahu mu'adhibahum wa yastaghfiru Allah ba zai wa mutananka azaba ba ya rasulullahi muddin kana nan cikin su mun gode Allah wa alamu annabikum rasulullah ku yi sani ku yi ilimi ku yi yaqini ko ba ku sani ba ku yadda ku tabbatar manzon Allah yana nan cikin ku magana ce mai yawa mun gode Allah tunda manzon Allah yana cikin mu wa ma kana Allahu yu'adhibuhu Allah ba zai mana azaba manzon Allah yana cikin mu da haka mu gaida shi a salla yana tare da mu mu gaida shi ta kaza kabari ma da mun shiga gashi nan ma ilmuka bi hadha ar-rajul me kasar da kai ma mu shafe ka ta wala taksha min al-malakai ru'uba idza sa'alaka kullahu ma muhammad kakka ni tsoron mara'ikun nan dan sun ce wa wannan ce ne muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakka ni tsoron su ce wa dalla tabaraka faqul kadimi wa shalihi bi ya rasulullah man tambayni ma amsamu kadimi na buke tambaya ma wa waye ne dai kalaka to mu masu rauni ne ba mu kai waɗannan ku da bai wata ma'arifa ba to in mun ga manzo Allah ya faku ba wai ba na ba uzbillah ko mai raunin mu mun wuce nan ko mai amma ya faku a idan saboda kwansa saboda hijabi ya faku a idan sallallahu alaihi wasallam to shikenan in ya faku a idan ku laifin ku ne ko kuka jawo to ku ta istighfari Allah ba zai muku azaba ba kuma sannan kuna istighfari me yasa ba a ce ku ta sallah ba me yasa ba laifi ne muka yi nan duk bayyanan nan ta manzon Allah wanda bawan awwal ne bawan akhir ne bawan zahir ne bawan batin ne amma ku ce ya ba ku wallahi ku ne ku ta istighfari kuma kan Allah ya azaba mu an ta kuma kan Allah ya azaba ku ko mu ya sagaduna dan haka wani a rasulun da aka haɗa Allah ya ajiye Allah ne ya ajiye kayansa ya ajiye ya siya bari to mazala sallallahu alaihi wasallam sunan hadisin turmuzi mazala yake cewa Allah ya sauka min da amana guda biyu ni ina nan amana ne ga al'umma Allah bai yi in na tuku kuma na ban muku istighfari to yanzu don Allah
shehin da yace ka dinga istighfari masoyin ka ne ko makiyin ka ita ce amana da kanu da shi da ai sai godiya atida sama istighfari ya zama barilla ko kai zulubi ko bakai ba ko waye kai ke zama barilla ai mun gode Allah godiya ne tsakanin mu da shi to mun gode Allah to inde muna istighfari dinnan to amana tana sannan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ginshikan muridan istighfari ga dan magana kada an ba sannan ginshikan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kari akan cewa horo ne na Allah dukkan mu masoya ne na Allah bayi ne na Allah in mai gida yace ai ba wata magana ka aikata amma ka gama sannan ka ce ne hikima ce da haka ilal shari'ati dalilan shari'a da kuma ba a cika maso kai yanzu Allah ya ce kai sai ka ce ma da dalili a ciki bai kai kawai ba da can ilal shari'a ko kaza dalili da yasa kai duk gaba gida to kasancewa horo ne na Allah salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to akwai ladan salatin Allah kuma ga wanda ya yi salati ya zo a cikin ingantaccen bukari radiyallahu ta'ala anhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi min salati dai Allah zai min goma mun faɗa jiya a ajiye tara wani ya zo ya iya karɓa mana salatin Allah guda ɗaya ba zai karɓi ba har ma da jama'a ce kaza kaza dai akwai ruwaya duk wanda ya yi min goma Allah zai min ɗari duk wanda ya yi min ɗari Allah zai min dubu duk wanda ya yi min dubu Allah zai rubuta masa zai ba shi certificate na ya kubuta shi da wuta ba shi ba wutar jahannama sannan ya kubuta ba shi ba munafunci sannan ya kubuta ba shi ba azaba ba shi ba azaba to mun gode Allah shirjan abul abbas yayi magana maganar salati maganganu ne masu yawa masu yawa masu yawa shirjani ya yi magana a kan salati yana daga cikin magana mai daɗi a kan salati sanin girman manzon Allah da sanin matsayinsa da martabobinsa to wannan shi ne ma babban salati sanin tunda salatan ma za ka da aiki manzon Allah suke faɗa matsayinsa da kaza kaza salati ibrahimi wannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shi ne kofa amma duk manzo Allah ya ba kowa hanya kowa yayi amma kusa yayin gida na a cikin kamar da manzo Allah ya fara sallallahu alaihi wasallam galibin sahabbai suna da salati kamar sai yana ai saboda hikimar sadar ganin muqaman manzo Allah da wata wurin sa yana da salatai da yawa likicinmu da ƴan uwanmu ba wai akan salatin ibrahimi ba ne a'a a ce ba za a yi wani salati ba sai ibrahimi shi kenan bayan ibrahimi ɗin ya buɗe mana martabobin manzon Allah ba adadi mun gansu muka ga wannan duk da girmansa duk da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam amma ya faɗa a irin ladabi irin nasa abinda komo al'ummarsa yanzu ba ka daga kwambasa ko bai gida a cewa ya kace ai malam wane ne ba an san ba kai ba ko hankali ba ka da ladabi ba ka da ya kace wane a ce a ba da malam wane wane ne a ce a tattu wane ne a ce ko haka manzo Allah ya a cikin salatin ibrahim duk ga baki da amma Allah ya buɗe wa sahabbansa matsayinsa sun faɗa Allah ya buɗe wa waliyan al'ummarsa sun faɗa har Allah ya buɗe wa katimul awliya ya faɗi jawharatul kamal shehu ibrahim radiyallahu anhu duk wanda ya ga jawhara ya san shehu jani shi ne cikakken waliyya wannan kai ƙarshe ne a cikin sanin hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma duk da haka ta kulle sallallahu alaihi wa ala ali salatu tu'arifuna biha ya Allah ka sanar da mu shi duk wani abu da wanda wadawa mu san shi ba in ma nan mun ka ajiye shi kenan halaka ta faru ba a san shi ba sallallahu alaihi wasallam to mun gode wa Allah to salati din nan hawa ne ba na wasa ba to shi kansa
da tafai ne na dariƙa mu kima-kima manzo bayanin salati kawai da tafai ne a dariƙa nan kima-kima bayanin istighfari kawai da tafai ne huwiyatu sufi ta isa duk wanda ya je dan wannan littafin huwiyatu sufi na Sheikh Muhammad Asha Abdullahi da zuwa Allah ya saka mata alkhairi zai ga bayanan abubuwan dariƙa daki kwarai da gaske kowa ya ɗau huwiyatu sufi din nan ya duba to zai ga wannan duk da wannan ma da muke karantawa nasa ne a fardu bil hadisi wal qur'an shi muke karantawa shi ma nasa ne to muke ɗau huwiyatu zai ga ɗanganan faɗaɗa bayani a ciki sai zikirin Allah da sufaye suke yi sai zikirin Allah zikirin Allah bayan cewa Allah ya hore mu yi da yawa ba da kowace ibada akwai geji akwai ajanji akwai yanda ake yi akwai lokaci akwai halin da ba za a yi ba akwai halin da za ka sa banda zikiri ba ajanji ba lokaci so ake kowace kai kuma da yawa kuma me yi dan kaɗan ma Allah ya ce munafiki wai za ka mu ila salati qamu musali yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila ba sa zikiri mu zamzabi na bai da zafin Allah ya kiyaye mu ba zikiri da mu ya mu zamzabi kenan da kana jin mu zamzabi in kana so ga lokacin da ka zo mu zamzabi lokacin da ba zikiri da yawa Sai radiyallahu anhu ya ce halitta hawa uku ne akwai cikakke wanda bai taɓa raguwa ba jinsin mala'iku alamul ulawi akwai tauyayye wanda bai taɓa cika ba dabbobi da tsirrika da wai alamul sufuri akwai ɗan sababi ɗan adam wani zubin cikakke wani zubin tauyayye shi bai ce to ashe cikar da tauyayyar duk ba nasa ne zati ba na wani abu ne ya kama to ɗan adam sai ya kama ambaton Allah ne yake cika sai ya kafaɗa da mala'iku har ya fi su ma in ya bar ambaton Allah kuma sai ya ta ƙasa ya kafaɗa da kafaɗa da sararruka da dabbobi da Allah har ya zama asfalar safirin zai zama khairul bariya in ya ga dama da zikiri zai zama sharrul bariya Allah ya kiyaye da rashin zikiri zai zama mala'ika in ya ga dama da zikiri zai zama do zaki da kaza kaza in mu illa kala abaru mu adal ya kuma dabbobi ma bata diga ba ila to zikiri Allah ya ce mu yi da yawa wanda har sai dai a kwatanta sahabbai sun ba ma'anar da yawa tsaye kwance Abdullahi bin Abi ya faɗa ka yi a kwance da a tsaye da a tafiye da a zaman gida da a tafiya da a rashin lafiya da a lafiya da rayuwa da mutuwa da Abdullahi bin Abi ya ce ba ma sanin an gama sallah a masallacin manzo Allah ga wanda bai samu zuwa ba sai mun ji an kama zikiri ko an gidan da sallah sai na Umar ya ga rana ta faɗi bai ji zikiri ba zai aiko sahaba ya ga rana ta kusa faɗuwa ba a hau zikiri ba yake ne a hau zikiri kawai yanzu al'ada ce mai kyau hadisi ne wanda ba a cika aiki da shi ba yanzu tun daga ka wuce mai duk wurin dan kaɗan daga gambolin da alaɗin nan kuma daga nan su cari su sunan Allah a gani da an kiran sallah an shigo masallaci ana jiran limamin nan zikiri za a yi kai kafin liman ya zo hadisi ne da an gama ma zikiri da zikiri za a tashi da awon wasu duka ba ki da yanzu da wake a rikin a ce kazo da bidiya sai da ba a san ma Abdullahi bin Abi ba ma sanin an gama sallah a masallacin manzo da ya wuce an hau zikiri to an gama sallah nan da haka ai ta zikiri kafin liman nan ya zo an sumu to Allah ya hura ai zikiri mai yawa to Allah ya hura ai zikiri mai yawa kuma zikirin nan shine fiyayyen aikin duk gaba gida kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana an karɓa daga Abi Darda Allah ya ƙara yadda a gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bana ba ku labarin fiyayyen aikin da kuke yi ba mafi tsarkin aikin da kuke yi wajen ubangijinku mafi ɗaukaka darajarku in darajarka kana so ka ɗaukaka wajen Allah to aikin da ya fi ɗaukaka darajarka
kuma wannan aiki shi ya bi muku a ce kun ciyar da zinare da azurfa ku ciyar ku yi kaza amma komai ciyarwa da wannan aikin ya bi a wai ma'ana a bar wancan aikin ba ko ne amma wancan aikin ya bi kuma wannan aikin shi ya bi muku ku yi jihadi kaga dai an da manzo Allah ba wani aiki da ya fi koda da kwana goma ɗin nan na watan Zulhajji ne manzo Allah ya ce sai dai jihadi da mutum ya tafi ya rasu guzurinsa ma ya rasu to wannan aikin har ya fi jihadi ma ma'ana ba wai ka'ai ba in ya hau kan mutane in ya fi kan mutane amma ya kuma ku haɗu da maƙiyanku ku daki wuyansu ko su su daki wuyanku sahabai suka ce ya rasulullahi da gudu ka gaya mana wannan aiki wani aiki ne ala zikirullahi zikirin Allah ita zikiri zikiri shine biyan duk wani aiki da za ka shine mafi tsarki a wajen ubangiji shine mafi ɗaukaka daraja shi ya fi ciyar da shi ya fi akan ka ciyar da zinare da azurfa ka ciyar ɗin ma ko kuma ka ƙara da zikirin shi ya fi akan jihadi shi ya fi abu ya rasulallah gaya mana manzo Allah ya ce zikirin Allah Tirmidhi ya fitar da wannan Ibn Majah ya fitar da shi Hakim ya fitar da shi ya inganta shi Zahabi ya tabbatar da haki ya ce ƙwarai kuwa ingantacce ne to tunda Zahabi ya tabbatar da kuma sai mu ga Zahabi ya tabbatar da shi Ahmad ibn Hanbali ya fitar da shi aiza Ibn Abi Dunya ma ya fitar da shi Baihaqi ma ya fitar da shi me yasa ya kakkawo wa'annan mazaje da wa'annan da suka fita saboda magana ce mai girma da ranki rankin hadisi ba za a dauke wannan magana ba in hadisin ba a karfa ba ne kamar haka to mun gode Allah masu nawafilul khairi wanda muna cikinsu da godiyar Allah ma muna yan san farko tijjanawa nawafilul khairi suke duk mai nawafilul khairi kuma yanzu Allah da soyayya zai kalle shi hatta uhibbahu yanzu Allah son sa zai yanzu biyan soyayya za a dinga yi masa hukuncin soyayya za a dinga yi masa shi suke cewa biyan martaba ba biyan lada ba biyan martaba biyan soyayya shi yanzu da soyayya za a kalle shi da soyayya za a yi kaza Allah ya sauke idan zai laifin ma yanzu laifin masoyi za a kalle shi mutum ya shawo giya ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sai ta da na hana ka abin nan wato baka bari ba manzo Allah ya cire takalminsa ya dinga kwada ba sahabbai ma suka taya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka sai na Umar radiyallahu ya hada da Allah ya la'anje sai manzo Allah ya ce a ka kace make ba za a kan dan uwan ku fa inna wahibullah wallahi yana san Allah yana san manzo Allah wannan masoyi ne kallamar zunubin ne dai za a ma'ana me ma'ana ba za a tsayar da hukunci ba kenan a'a sarautar sarari za ta tsayar da hukunci amma ba hukuncin ne kawai an gama shi Allah da akwai kallon da yake maganganu ne masu yawa akwai hadisi mala'iku za su tafi da takardu wajen ubangiji tabaraka wa ta'ala na zunubi ga ba Allah ya ce ku zuba ku ce muka yaya ka Allah ya ce ku zuba na san abin da ku sani ba za su tafi da na alheri ma Allah ya ce a zubar na san abin da ba Allah ya kalle mu kallon masoya Allah ya ba mu baiwar masoya don haka wani yazo dan Shehu Jana radiyallahu ta'ala ila Allah ya buɗa wa Shehu Jana Abu al-Abbas shi yana kan wannan Shehu akwai abin da Allah ya jarrabe nayi in bari to kuma ya ga Shehu Jana ya bari abu to kuma yanzu Shehu Jana likitanci ne masa nayi in bari na kasa Shehu yi min addu'a bari sai Shehu Jana ya ce Allah ya karbe ka da soyayyarsa da kulansa da inayarsa sai ce shehu ce ne ka yi min addu'a in bari shehu da ne ce je ka Allah ya karbe ka da soyayyarsa da inayarsa da kulansa shehu da ne ku faɗi wannan abuwa je ka Allah ya karbe ka da wannan ya karbe ka
ce shehu addu'a za ka bari ce waye ga ma in ka bari ya yadda da kai shi in ka bari din ma ga waye ga ma ya yadda da kai shi in kai ma waye ga ma ya yadda da kai ya kade Allah ya kalle ka ya karbe ka yadda za ka baka Allah nawa ne ga shi hadisi ya ga bana akwai mutanen da za su zo ƙasar za sun fi mu iya sallah sun fi mu iya karatun Qur'ani amma kuma duk a banza sun fita daga addinin ba to me amfaninsa duka baki da banza da na tarar da su yin musu kisan adawa da samudawa to kuma yanzu aika ma'anar wannan abu gaibu ne ma'anar wannan abu ba waye mutum ya bar yin aiki kaza kaza ba wannan aiki na ya suna Allah ya kalle mu da dan a shi da ne tsaya ne da addu'a kaza kaza to ya shi ya ba ci to wa ga man ka bari man ya da kai to ya wayannan bayin Allah Allah ya sa sun yi na furfulun alkhairi Allah ya dauke musu ijabi Allah ya sanar da su yanda ake zama da fadarsa ko fadarsa ma kuna yanda kaje ai ka ko yanda ake zama da ita sai fada su koya ma yanda ake in ba ka sai kai wani abu ma kai kana ganin birgewa kai ka ci duka ba birgewa kai ba hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin ake ta ko kyakkyawan aikin kubutattu mummunan aiki ne na makusanta kyakkyawan aikin soja a gaban sarki mummunan aiki ne a wajen babaji yan shi Hafsa ko ai in yazo wajen sarki ba zai ci gaba da takalman nasa ba da su zai zo kuma tsaya zai ya sara wa sarki ya karshe ba zai faɗi ba a aikinsa ba wannan faɗuwa sara wa sarki zai kuma sarki shi ma ya dumbule ba ya sara wa sarki shi kuma ba to wannan hasanatul abrar kenan amma sayyi'atul muqarrabin shi kuma muqarrabi gashi nan kwance a karkashin karaga san yana da nan da mutumin banza kai in ne wata ba za a tsaya a sara kowa yayi magana da matsayinsa to haka fadan Allah take dan haka za ga annabawa suna kokan wani abu mu a wajen yau da tuwai ne wannan eh wannan jikawan aiki ne kaza kaza amma su mu karwa bai ne su ba hasanatul abrar akwai hukuncin da za ka ga a cikin karatu ana cewa a'a hukuncin hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin duk gaba kida shehu radiyallahu anhu yana cewa al'adar duk shugabanni masu jama'a uku suke raba jama'a ne duk inda ka ga mai jama'a za ka raba jama'a nan uku al'ada akwai masu zuwa su karo arziki su karo kaza wanda su za su yi nema su za su yi noma su za su karo arziki su karo wanda za a yi ta amfani da shi a hadara shi ya ce Allah ba shi da wannan ma uridu minhum bil rizqi ba na neman arziki ga wajen kowa Allah ba shi da wannan Allah ba shi da mai kawo ma arziki mai neman a a'a shi ne taskar sama da ƙasa da ta sa akwai wanda su kuma in kuɗin ya zo in arziki ya zo su kuma su za su ce ba ne su za su yi kaza duk abin da za a ci duk abin da za a sha duk abin da za a dinka duk abin da za a yi kaza duk abin da su kuma daga ofis din su zai dinga zuwa ga komai Allah ma ba shi da wannan kuma uri da an yi limun inna Allah huwa razzaqu zul quwwati matin akwai yan fada kuma su ba su suke nomawa ba su ba su suke shiryawa ba su dai kuma da su za a ci da komai to su me na su aiki su ba su dinga yau mai gida kirari in sarki ne yalla bai kirari ma aka ga haku ya aiki in alhaji ne Allah ya yarda da halin da kowanne dai akwai in malami ne akrama kallahu ke wani ya yi muka ce wani ɗan talaka a wani ya yi wannan ai ya shiga uku kaza kaza to wannan Allah yana da shi akwai yan fadan Allah ba subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata a cikin rahani a hadarin Allah wani Allah yana da wannan na uku ba na farkon ba na biyu ba da nemo Allah arziki ba amma yan kirari haula kuma du dan din juman za Allah sallallahu alaihi wasallam balaraban da ma'azu bin jabal yaje jawo ayat Qur'ani mai yawa a masallacin ku ba ya yanke sallar sa shi saboda yana da wata bukatu shi bai iya karatun ba yace gungunin nan da ma'azu yake bai iya ba
gungunin nan da kake yi bani ba ni dai kawai kirari ne wa Allah Allah kai mai girma da manzo Allah ya ce haulahu manu dandin ai kuma duk karatun da duk gungunin nan da muke sallallahu alaihi wasallam ai kuma duk gungunin nan da muke kirari muke wa Allah ba wani abu muke fada ba haulahu manu dandin to kaga yan bajan Allah kirari ake wa Allah tabaraka wa ta'ala mun gode Allah to akwai ladan martaba to in dai Allah ya yarda da kai ya kalle ka da idan soyayya kai yanzu ladan martaba za a dinga baka ba ladan kwabo da kwabo biyu ba siye da banki shirin ba kamar da an wuce wannan kai ma baka bukata wannan wala tujzini ya rabbi bi iliya sayya wala hasan al-shawr radiyallahu anhu ta Allah kakka saka min da aiki na kyau ko rashin kyau duk abuta bal bil jamal al muqaddas ladan martaba nake so farani hakayyarsu kallon soyayya da kaza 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 to wa'annan shi ne dukkan sahabban shawtu da ninka baki da mun gani cewa dukkanin wa'annan ladan wa'annan ayyuka mai shigar da mai yin sa ne aljanna ba hisabi ba iqali to ya rage kuma musan kowane lada ko kowane sakamako da daga Allah komai yawansa za a iya kidda shi za a iya kiddiga shi ko an ce an baka abin adadin rairayi ai dai rairayi yana da adadi a wajen Allah a wajen mika ilima mai kirga ai rairayi yana da adadi in an ce an baka adadin ruwan teku ai a wajen mika ai rarrafen na duniya ma yanzu ai ana gangan ruwa biliyan ce ko gangaru za a budo musu korama ta shiga kaza ko ko yanzu gashi na an gidan kaza amma za a dinga saka musu gangaruwa tiliyon kaza ko ganga kaza duka baki da roma an ko na ce ko na korama yanzu ga auna shi aiki yana da adadin lamba ya kaza kaza to kaga bare mika'ilin da shi yake kirga shi ba wani ruwa ko na sama ko na teku na waye da mala'iku da Allah zai sako su sai mala'iku sun san adadin sa dugo kaza ne gangan ka lita kaza ne irin duwana sai ruwan tufa ne inna lamma ka galma shi wannan yaki yaki a auna shi shi tufa ne kada ba a auna shi ba kai malam zan halaka makiyan Allah ya kuma auna ni wallahi ba zan auna ba inna malam ba da galma ba haka Allah ya kiyaye mu albarka annan sallallahu alaihi wasallam to sai shi to komai yawan abu da aka fada yana da adadi me yasa salatul fati a wajen mu masoya a wajen bayin Allah a wajen yan fannin tafi kowanne salati saboda awan da aka yi mata wani ya zo da shi kuma da lati ku kuna ban mamaki kun ce salatul fati kaza kaza misali kai kai salatul fati ni in yi tunanci na wannan ya ibrahim ya kaza din ce muke Allah ya yi ba wanda ya yi ta ina wani ya wancan tabu wancan wancan tabu wancan shehu ya ce ba a kansa ba a cikin salatin da ma fiko yake ba kwanan awan da aka auno salatin a nan fiko yake wani ce yi adadan bihari wani ce yi adadan andali wani ce yi adadan rimali wani kaza kaza ita ko na ce haka adiri yiwon bidari a gwargwadon girman manzon Allah da matsayinsa a wajen ka Allah to ga yamana ja to da leba to kace to kaje wajen hawa ma wai a salatin kaza kaza salatin ce dai da gaba ki to ko wani aiki ko mai yawan sa da aka fada yana da awo to wannan mai awo din nan shi ake ce masa ladan aiki ba ladan martaba ba la sawaba martabatin ba ladan martaba ba ladan matsayi ba ba ladan soyayya ba in ku ladan soyayya shi ba ba a auna yanzu babanka ya siyo kaya yanzu ya ce a shigar da shi mutane sun ka shiga da shi ya biya kuɗi da za a shiga kai yanzu ka ce kana neman ladan nawa kai yanzu ladan martaba za a yi ma kila in gaji daɗi kila ka nemi ko a soya ma mota anki ko ka nemi a soya ma keke ko babur anki yanzu in aka kayi wannan kila ladan ma da za a raba bai fi a raba naira 20 ko ɗari kila wannan daɗi ma sai ya sa ita ga sabon abakofar gida a
ce dan wanda kaga ladan martaba aka baka ladan ka ladan martaba to shi wannan daban ne to ladan tijjanawa hakikatan su ladan martaba haka shan tijjaniyar roƙon mana aikin mu duk gaba ki sani da ba ko yanzu mutum ya shiga tijjaniya daga Allah zai soma bauta ta ubudiyya bauta tsantsar dan zatin Allah tsakaninsa da Allah zai jira kaza sani da duk abin da zai jira da shiga sa an ce ya samu to ku yanzu kuma ai dai kuma ya dai muna gaba an ce ya samu da ga Shehu Jani Abul Abbas ya ce ni ibada ɗan ɗariƙa ta irin ibada kakana ce godiya ga Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ibada tukuru sai da Aisha ta ce wata rana ya tashi yana sallah yana kuka cikinsa yana ƙara kaman ƙarar tukunya tana tafasa a kan wuta ta ce na sa hannuna na shafa cikinsa in ji meye mai wannan ƙarar na ji cikin ya kusan haɗewa da baya ba ci komai ba idan kanta tausayi ka ji wai wannan ibada ta me haka kai da Allah ya ce ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara kai da Allah ya gafartawa duk abin da kai ma da kaza kaza Allah ya sallama ya tabbata abala kuna abdan shakuna ba da wa bai godiya duk godiya ce wannan ba wai wani aiki ne ana neman sallah da wasa duk godiya nake an yi mana mun gode shi kenan duk wannan abu da zai gani kai da ci wannan abu da ana jiran ko kaza a godiya ce Allah na gode kai mun na gode shi da Abul Abbas ya to mun gode Allah ibadar ɗan ɗariƙa ta koyi ne ga wannan ibada ta manzo Allah saboda an musulun komai ya samu baya baya ba adadi dukkan malamai sun samu to mun gode ko in ba dan baya ba waye zai ce ba zai yi godiya ba bare wanda ya san shi kansa ma godiya ce bare wanda ya san martaba godiya ya san abubuwa ya yi ma'arifa kuma ya san godiya sai godiya duk wani abu da ba wai ana jiran koyi ko ba ba ta ijabi ba ce ba ta wani ba ce sallah ibada ce zikiri ne da waye da komai na godiya to ba dama godiya kyau ma ta fi aikin yawa ce kaza duk gaba saboda kuma kana yin godiyar nan ana ƙara da in shakartun la azizan nan kai dai ka yi godiyar nan bare irin wannan godiya ta aiki ko alhamdulillah alhamdulillah godiya kuma ka kaza ka kai kana bare kuma godiya aiki adamu da dukkanin abin da Allah ya kera a jikinsa da ya zuba a jikinsa da komai da kasancewa kaliba da Allah ya nuna ma wannan sai ya ce alhamdulillah ruwaya kuma ya atishawa ya ce alhamdulillah Allah ya ce dan wannan kalmar na halice ka shikenan ga aljanna nan ga mata nan shikenan wannan ibadar da muke ta yi kuma ita za mu shiga ba ibada a aljanna ba sai godiya sai cin daɗi kuma ga burul ilmi nan hawa akil da wai kuma an alhamdulillah rabbil alamin to dan haka tunda su ma duk abun su godiya ne duk abun soyayya ne to yanzu su ma sakamako jinsin irin jinsin sa za a yi masa su ma yanzu ziyada za a dinga yi musu husna za a yi musu ziyada za a dinga yi musu to tunda aikin su duk gabaki daya ladan su na martaba ne shi ba ladan martaba ba shi da adadi domin Allah ya zaɓe su dan zatinsa Allah ya keɓance su dan hadararsa Allah ya ƙera su dan kansa wasdana atuka li nafsi Musa nayi ka ne dan kaina sai ka ya shiga na ƙera ka ne dan kaina ba dan wani abu ba to kaza kaza to duk dan adam ma kyau ya san wannan falala Allah ya yi shi ya ƙera shi ne dan kansa Allah yana tsara dan adam dan adam khalaqtuka li ajlini nayi ka dan ni nayi duk halitta dan kai don kan ka bar ni kuma ka tafi kana bauta cikin abin da dan kai nayi sai na alin abu ya ba shi haushi ka je ku kyale mu ba mu fakira Allah ne san hayi wallahi ne mu fakira Allah ne arifi kira Allah arifi kuma sai ya hakuri Shehu Ibrahim ya ce na san dai Allah hazali bi nafsi ba inda rabu a cikin kaina sai dai a hakuri walastu arata alisa kamar ba ma hutun sai ran da aka
irin batun nan na safa ko na tsakanin ram da kaka to alfi kenan na kera ka dan kai rana ka hakura kawai kamar komai kawai ana yin dai shari'a ta ce to dan ba komai dai yanzu wala tansa nasibaka min ad-dunya eh to dai din da dai haka ne kai ku ba kowa ba komai din da kakkamanta rabanka na duniya wai kakkamanta likabani shi ake nufi wala tansa nasibaka min ad-dunya kakkamanta likabani shi ake nufi dan shi ne rabanka na duniya za ka samu da shi lahira komai za ka dauka a duniyar nan ka samu da shi lahira likabani to wai kakkamanta likabani ai dole dai ka dan yi sana'a dole dai wanda za ka dan sayi koda da kafani ne ko la dan sanar shi ba ko kuma garin da kafani ai ka dan hada kuma da nan shi da na dan sha da kaza to wannan dai duka amal da amma alifi duk mahalinta bare tijanawa bare ahlul faidat duk abu ɗaya ne amma kuma da dadi wa ziyada akwai dadi ahlul faidat daban da dadi shehu jami'a fada da dadi to ahlul faidat ya san shi wasdana atuka li nafsi ne Allah ya kera shi dan kansa to a ganshin cikin lamarin Allah da'ima in ba haka ba ta duwa ta samu duk gabaki ya to Allah ya kera su dan kansu to dan haka sakamakon aikin kyakkyawa tunda arifai ne to sakamakon aikin su ma'arifa lillazina ahsanu duk wanda suka ihsani a ihsani hatta abu da ba haka annaka tarahu fa illa kun tarahu fa innahu yaraka to husna to me za a ba su su ma ki husna maqad sirqi inda malikul muqtadir ar-rahman wa illa duk suka yi kyakkyawa mun san fasalar zahiri tana nan duk wanda suka yi aiki lillazina hasu duk wanda suka yi aiki husna za a saka musu da sakamakon aiki aljannatu da wa ziyada da ganin Allah tabaraka wa ta'ala to su ko yana arbai ihsanin suka har yau da ya fasara tana nan ita ce dai to ihsanin za a saka musu da shi ma'arifar za a saka musu da shi da a ƙara musu kuma da ziyada bayan kadamin farko din nan a tuka su ilal zati la najidun ara'a wa hadidi a tunda sun yi suluki sun yi waye ko Allah ya buɗa musu da jazbai da jazbi da fatihi da ruya da wane ne kaza husna ba to wannan lalle budi ne wannan kaza kaza amma a wajen mazajen ai to amma togo to wa ziyada yanzu kuma sai ai tataraki sai shuhudi da zati wanda ba ya shiya to sai ai tataraki to ka ji sakamako yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a gaibu tun ba kowa ba komai daga samuwa Allah sai shi samuwa sa ta bawan Allah kul in kana lirrahman walad fa ana awwalul abidin kene an dai da Allah yana da kai ne farko wanda ka bauta Allah kai zaka sani ko ko da ka zama shi tun da kai ka fara bauta Allah ma'ana manzo Allah ya fara bauta Allah ashe shi ne farkon halitta farkon halittar adam adam alayhi salatu wassalam adam din ana busa mallai yace alhamdulillah rabbil alamin wannan babban bauta Allah yace dan wannan na halice amma manzo Allah ya riga adam bauta manzo Allah yana nan kafin adam shi fa ana awwalul abid in kere kere ne kuma wanda suka har doki ma ya riga annabi adam hakira doki ma ta riga annabi adam to dukkan su dai tabihi su dai sabbi lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi sa'al arsh so farkon hadisi yazo farkon abinda Allah ya halitta durratul bayda diamond fari lu'lu'i fari diamond Allah ya fara halitta da kake ganin ana ta halaka da dan hako diamond durratul bayda ba san ana nufin hakika muhammadiya ba durratul bayda wani hadisi farkon abinda Allah ya halitta alqalam alqalam qudra wani hadisin kuma farkon abin da Allah ya halitta nuru nabiyyika hasken annabinka ya jabiru hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shehu radiyallahu anhu duk abu da yake ni hasken manzon Allah shine durratul bayda din shine alqalamul qudra din shine duk abu da yake ni musalla alaihi wasallam
من الله ne awwalul da alidin farkon masu bauta sallallahu alaihi wasallam ma'ana ya riga kuwa ma'ana yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bautawa Allah ya kadaita Allah ya yi ibada da shi ya san irin ibadar da yake tun gabanin ba halicci wuta ba da aljanna ibadar mu gaba ɗaya tana farawa daga magana wuta da aljanna wanda gaina ibada da alaka tambaye shi in dai ba mazajen asali ba in ba ɗan kistan wasana atuka li nafsi ba wanda Allah ya kira su dan kansa a wanda gaina ibada da kaje ka hira da shi dai nan za ka gaina kaiwa yana kawa Allah kiyaye mu ta Allah ba mu aljanna mu ma duk akan haka muke ba Allah ya ba mu albarka da wasana atuka li nafsi dan mu dinnan da kake gani Allah ya kiya wallahi za a ce an kulla wuta an kulla kofa aljanna da ran an dade da duma ba wanda za ka gani a masallaci me za a yi da amma dai komai saurin kan mutun ya san dai a wallahi akwai wuta da gaske ko ba wuta dai ga an bude asa an cusa wuta an jajjera mar itatuwa aka ya san dai sai dai rahama Allah wato ma haddara koshi da makamashi Allah ga ice ka auzubillahi kuma ko an ce za a sa ita ba ai ga tukunya wato in ka je Senegal Senegal da Mauritania suna wani irin gunna mutane wanda zai sa ka tsoron Allah na tashin hankali mu dai ai kaga ya ake yi a sa mutum a cikin sana'a dajjera mai ice ko slam ko wani waye kasa ba ta ba shi ba duk da dai akwai jalala dai a malalan sauki su kuma larabawa da kaza a yi lahadu a fafake gaba a cusa mutum a cikin sannan a sa buro a rufe lahadu kenan ko ya ko lahadu tun daga Senegal za ka so ba gano wannan har Mauritania wani zuwa su kuma falon za a yi kawai da ɗan zirgi ko haka za a gyara mutum da sai a ɗan tokare shi da dunda a tokare da kawai a zuwa makasa a kan wata rana wani babba ya rasu a daji nura gusau da shi muna tare da shi an yi jana'iza wani babba ya rasu har da Imam Hassan da kaza Allah ya rahu mun aka je makabarta tun ga baki da dama na san bai taba ganin irin wannan fillewa ba a yanzu da yana zai ga an gyara da ga yana ruru an zuba kasa da kafani ya yi ja ka sai ce mun shi mutumin nan ba wani mutumin da zai ce kai sahabin shehu ne ba bari kana ga imama sai yanzu ha makabarta ita dole ce haka ake bin haka ita Allah ya sa mu ta alfiya da ta ga wa kan da mu ko ni je ne ya da mu ko su ne ga ne ta wallahi ne ba la ta fiye ta bin ne ko sai ta ta jira abuwa sai mun wannan irin da wallahi sai ko mu da mu ba ga ne tashi hankali ya isa a gani a turbude mutum kamar abu kamar yana ake turbude abu Allahu akbar ba komai ya tafi ga Allah to ka ga Allahu wannan ke hadaran Allah ne duk ga bakiya to amma lil ladina ahsanu husna wa'anda suka yi kyakkyawa Allah zai ba su husna wannan duk lada ne na awo duk lada ne na kaza kaza amma ladan masoya ladan martaba shine wa sawabul martabatu huwa ziyadatu wa ziyada wannan wajen wa ziyada din nan ne ladan martsayi yake nan ne ladan arifa yake nan ne kaza kaza ko lil ladina hasalu husna na fa magana ce rahama Allah ta isa bare abu kuma wa ziyada duk malaman tafsiri suka wa ziyada din nan ma'ana ganin rabbul izzati ya fa aljanna da hadi ya fa aljanna da daya ya kaza kaza Allah ya mana ki ya zo a cikin littafin buyatul mustafid ya ciro magana daga wanda ya tara littafi mai suna matattarin abin da ya rarraba na daga lada yayi maganar bambanci tsakanin ladan awo da ladan martaba ladan awo da ladan martaba ladan awo da ladan martaba ya kawo kissar sahabin shauki jami'u radiyallahu anhu da ya tambaye shi akan wannan bambanci na ladan awo dinnan da ladan martaba
shi sahaba yake cewa na tambaye shi da Allah radiyallahu anhu me bambanci tsakanin ladan awo dinnan da ladan martaba sai shi da ya ce an tabbai Junaidu Saliki Bagdadi shugaban sufancin da ake cewa gaba kida Imam Junaid shi da ya ce an tabbai Imam Junaid akan wannan sai Junaid ya ce duk wanda ya fuskanci Ubangiji yanzu Junaid duk wanda ya fuskanci Ubangiji yayi ta sayi yayi ta sayi yayi ta sayi shekara dubu yana sayi ga Allah tabaraka wa ta'ala in ya kauda kai daga hadaran Allah wani abu ya tare shi daga hadaran Allah kiftawar ido guda daya abinda ya tsere ma a wannan kifta ido ya fi abinda ya samu a shekara dubu din nan kala sai ne tambaya yake da Shehu Shidani to me ma'anar wannan magana kenan Shehu me ma'anar wannan magana ta Abaya Zidul Mustafa ta Imam Junaid sai Shehu Shidani ya ce ma'anarta su ƴan tajalli wanda ake biyan su da martaba a duk kyautawa ninka musu ake ko inda hankalinmu zai iya danga da wata ko na wannan na awo din ma idan mutum ya salla shi kadai a cikin gidansa ko a cikin ɗakinsa ba tare da jama'a ba za a ba shi ladan salla amma idan ya zo dai da jama'a salatu jama'ati ta bibinci sallar da ba jama'a ba bi 27 daraja za a ba shi daraja to abdullahi ai haka ko nan ma biyan daraja ne za a ba shi daraja 27 kaga yanzu shi an ba shi daraja 27 ko to sannan kuma sai a kirga iya adadin mutanen masallacin 27 nan sai a buga ta kuma adadin mutanen masallacin sai a ba shi gashi yasa kowane ma na mutumin masallacin ya samu 27 din kuma sai an buga adadin mutanen masallacin 27 to fa akwai mutumin da a wajen Allah shi ɗaya ne fa amma ya ninka mutane abai alaikon mutumi gudiyan yake wani abai bakwa inna ibrahim a kana ummata annabi ibrahim shi kadai ummatan ne ummatan inna ummatan akwai wanda daga cikin shekun namu ya samu sallah ba ya fito da gaggawa cikin wani mamu ya yi gaggawa sai wani ya zo a ce Allahu Akbar ruwa bai ma daji a ce a yi sahabbai ba a samu sallah ba daji ake musu ashe baka samu sallah ya ce a kan ya kai wadda wanda suka yi sallah nan kai musu daji shehu Ibrahim ya ce a bakacin mutum 60,000 na ke nuna yanzu sun yi sallah ba mutum 60,000 27 da sai an buga musu ita a kan mutum 60,000 mun gai da su inna Ibrahim kana ummata to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naga hatimul da'i a aljanna shi kadai ummata naga abdul muttalib a aljanna shi kadai ummata akwai wanda shi kadai ne shehu ne sun ce me yasa duk hadisan zancen falalan ayoyi ko falalan surori za ka ga dai manzo Allah zai ce an karanta duk wanda ya karanta yasin yasin lima qore alahu duk abin da karanta za ka samu in mara lafiya ne zai warke ta ke Allah in mai wace ne zai koshi in talaka ne zai azumta yanzu yanzu in mara kaya ne yanzu zai yi maya mai ya sa kayan sarakuna an kaza kaza to kaga su kuma shawarne su to kai kuma je karanta 41 ko je karanta 82 ko kaza sabida me sabida sallallahu alaihi wasallam shi a matsayinsa da an karanta ta daya harshensa da ya karanta ta daya shikenan sallallahu alaihi wasallam amma mu kuma al'ummarsa darajar ko darajar sahabi da ya karanta ta ba na gwada da sahabi shi ma ba abin gwada ba ne wai dai kuma za ka samu daga cikin bayan Allah za ka samu bayan Allah yanzu ka duba su shamsu ma'arifu da kubara su ma ba usulul hikima su waye da taban asraru za su yi ma aya kaza da kaja ta kaza shi kenan bukata wani sai ce na ja ai ban gani ba to za ka samu wanda yake ya faɗe ta shi ya mai da ita ibada
zai iya yin ta kullun sau dubu, kullun zai karanta ta dubu, sai ya yi yanzu salatin nari, salatin farajiya, salatin tazidan rawu shehin, almajirin shehu tijani tazidan rawu, salatin farajiya, salatin tazidan rawu. Wannan salata ce ko goma sha biyu kake karanta ta kamar kana jawo arziki da hura. Bare ka yi ta dangan 1440. To haka ko wanda suka fada, wani ya mai da ita zikirin sa kullun sai yayi wannan adadin. Sai bi Ali sai a ce kullun sai yayi 1440. Kullun sai yayi sai yayi wannan. Zaka samu sai ya ga ila yayi shekara 30 ko 40 ko yana haka. Yanzu don Allah ba ta zama kun bai kunu ba. Da ya bade ta sau ɗaya za nan da nan abu ya faru ta zama a ce abu ya zama jininka da kaza kaza to dan haka shaudan suke cewa mu gwada mun ga sharai Ibrahim ya ram rahmatullahi alaihi Allah ya ba mu albarka so wani irin namiji in dai ba an ce wuri di ba a kara ba shi da an ce abu kaza a yi shi sha kwana 11 sai ce sai kai 11 sau 11 sai kai 11 sau 11 dan kai ma har abin ya zama ma jini da duk abin da suka faɗa gaskiya ne amma kai matsayinka ya kai haka shi ne rikicin to don haka kaga yanzu na matsayi bayan an baka kuma yanzu sai an buga ma to wannan kenan to su ko bayin Allah tunda na martaba ne tunda ƴan wasana atuka dinan su ne su kuwa duk numfashinsu ko duk sairinsu matsayi ne duk sairin da suka yi a hadarin Allah wani rank suka samu wata daraja ce suka hau kanta shehu radiyallahu anhu ya ce duk wanda ya iya bambance ismul zati ya iya bambance ismul martabati ya taka matsayin aldaniya aldaniya ba za ka ga wani ana ta rikici da shi ya zama kudin diko ya zama kaza ko ba ta ce ko sa kaya ko duk ba duk wanda ya iya maizi ya zama ne na ismu zati ya zama ne na ismu martabati ko ya saka kaza ya taka fardaniya to don Allah kiyasta ina tafiyar ta yi nisa amma ya taka fardaniya to in ya ci gaba ba in ya je kaza ba in ya je kaza ba in ya je kaza ba in ya je da'iratu ihadatu ba shi kuma me ya taka wannan to haka sai tafiya a hadarin Allah ba adali wallahi wasirun adali Allah mayalwaci ne falalarsa ba adadi ta fi ƙarfin hankali ƙwaƙwalwa ya ta buga duk ƙimtawa ɗaya irin wannan rasuwana da shehu tijjani yake a jawahirul ma'ani in Allah ya baka lada malala gashin dinkiya ko a ƙimta ɗaya in ka ƙara wata ƙimtawa wannan kuma sai an buga shi sau wannan adadi in ka ƙara wata ƙimta sai wannan sai an buga shi har ka ƙare haba adadi to kuma yanzu ka hau wancan sabin to kuma wani abu ya zo ya ginda ya ba hijabi kuma ka kauda kai ga hadara to in aka bugo ka nan ma bugowa wannan matsayin za a yi Allah ya gaya inna Allah da gaske cewa na uzu billahi min al-ardi ba'da al-qulbi kaga mai tafiya a kasa matsayin sa daban amma wanda ya hau keke ba ya ƙara matsayi to in ya samu yankewa daga hadara ya faɗi ai haka kukujewa zai to mai babur fa ai ya ƙara matsayi to in ya samu kaucewa daga hadara ya faɗi ai kaga karyewa zai mai mota fa ai haka ya ƙara matsayi in ya samu kaucewa daga hadara ila mutuwa ila kaza kaza amma mai jirgin sama fa sabida inda ya hau da yawa martabar da ya taka da yawa to shi kuma in ya samu yankewa daga hadara a uzbin da kaza to haka abin yake da haka babban addu'a bayan Allah na uzbin da yana ɗarɗe ba da rukun Allah muna da daga kora bayan mun yi kusa na uzbin da yana ɗarɗe ba da rukun to don haka to shi ne wannan magana ta shehu da yake fassara magana nufin shi Junaydul Baghdadi kenan su ƴan tajalli Allah yana ba kowane ɗayansu a kowane numfashi shehu da yake Allah yana ba shi kaza da kaza na tajalli
ina zai faɗa Allah yana ba shi kaza da kaza na tajalli kowane tajalli kuma gwargwadon abin da Allah ya ba wa kaunu gaba daya gwargwadon abin da Allah ya ba kaunu gaba daya in ya ƙara wani numfashi ya ƙara wani numfashi wannan abin da aka ba shi na farko sai an buga shi sau irinsa kuma a ba shi na biyu saboda haka ne yanzu mu nan na ƙasa din nan sai an buga mu goma sannan za mu yawan na sama ta farko sai an buga su goma za su yawan sama ta kala haka haƙi zuwa alamu shamsa mati yawan su da ba kaula na zuwa alamu shamsa mati abin ba haka wa inna yawma inda rabbika ka alfi sanati min ma ta'ud mu muna nan kwana daya akwai inda zaka je sai mun yi kwana 500 sannan za mu kai daya ne akwai inda zaka je sai mun yi kwana 1000 sannan akwai inda zaka je 50,000 sana sai mun shekara 50,000 sannan muka yi kwana daya can dan haka ko mutum yayi shekara da za a yi biya rabi'a nan ɗaya na can ɗaya nan sai ɗaya nan ya tsufa ya rudiddige kaza a ce ya shekara 100 shi na can ko awa biyu bai yi ba ko awa biyu bai gama kanje ko ina ba ko awa biyu bai ba wani irin raskwana ce kuma a zahiri ma abin yana zahiri ma yan su ilimin takarorar da suna nan daga saboda tsabar gudun wajen har ya sa wajen kama a tsaye kamar ba tafiya yake duk gaba ɗaya don wannan ne sirrin ka ji an ce kaduri yana da rai har yau shi a wancan halin daɗin da yake shi a wancan ɓangaren yake mu ne duk muna waje ɗaya amma shi a yamun rabbi yake duk muna waje ɗaya sai mun yi shekara 1000 kwana ɗaya shi sai mun yi shekara 1000 kwana ɗaya shi ya ga wani aiki aka yi duk gaba ɗaya da aka mun je lahira ba ƙarya da an jami'a kwana nawa kuka yi to wallahi yau ma na ba da yau ne mun je a gani mu kwana ɗaya ne ko rabin kwana saboda kwana dubun nan shi ne na lahira guda ɗaya wannan lahira bai ƙarya in ya zo yanzu to ubangiji dai fasalil ahadi na tambayi masu tsanin abin da ya kirgawa Allah mun je haka to gaskiya ne haka duk gaba ɗaya da haka za a duk wa'anda aka ji ko suna nan a yanzu su annabi za ta sai karshen zamani su zan bai mun suna ganin kwana ɗaya ne aka yi kawai kwana ɗaya ne aka yi gobe suka zo ba duniya ba ta yi tun da yanzu duniya ta yi shekara 7,000 da wani abu tun daga adamu haƙi zuwa yanzu wai su kwanci ce 4,000 amma dai alal haƙiƙa 7,000 su yi diya da a kan 7,000 kwana 7 kenan kwana 7 kenan a wasu rukunin da ne aka yi sati aka yi gane da ce zai fita a yi juma a yi biya kama da a yi gaza to haka su duk abin da aka duk tajallin nan guda daya wanda ake ba su da yawa dinnan adadin abin da aka ba a kaunu da baki da kuma duk numfashi ɗaya sai an buga shi sau adadinsa sannan a ba su wafin nasu haka numfashi na uku haka har zuwa ƙarshen rayuwar duniya da lahira duk gaba ɗaya dangane abin da aka ba su a wannan tajalli abin da za a ba su a wancan tajalli kamar ɗugon nan sai suka kamar ɗugon ruwa aka ba su can kuma ya yi da kaza da haka in manzo Allah ya ƙara numfashi zai ƙara istighfari in ya ƙara numfashi zai ƙara istighfari yadda ya hankalci hadara da yadda ya ɗauki ita ma hadara haka za ta ƙara masa to wannan kenan har izuwa abu amma da ya yanke kuma uzinin layi to yanzu idan za a bugo shi kuma duk ya wuce wa'annan abu Allah ya kiyaye da shehu jani ya ce to don haka mun gode Allah ramana ce daga annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai na ladan martaba ake ba su ba ladan wannan kirya ba ladan martaba ake ba su
kaga mun gode Allah bayan ladan irin na kowa kan kwakwalwayen su ta buga bayan ladan irin na kowa bayan kaza kuma ga tabbatar na balalan Allah na martaba wanda ba shi da adali wanda aka ba shi ladan martaba Allah ya rike mana kaza kaza ai sai shan dadi sai wa ziyada sai shan dadi a lahira duk gaba gida ga soyayyar Allah ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dir ai abu kai kaga falalaci Allah tabaraka wa ta'ala dan haka tijanawa bayin Allah ne dai karshen magana ne tijanawa bayin Allah ne muminai masu aiki masu ibada masu godiya ga Allah masu azumi masu ruku'u masu sujada masu sallah masu horo da alkhairi masu hali da abu mara kyau masu kiyaye iyakokin Allah ba mutanen sharri bane ba mutanen abu bane to ba wani abu da za su gani sai alheri saboda Allah ya ce wa'inda suka yi imani suka yi aiki mai kyau suka tsaida sallah suka bada zakka ladan su yana wajen ubangijinsu ba tsoro a gare su ba za su yi bakin ciki ba innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun wannan shine amana ga waliyan Allah sannan waliyan Allah ne masoyan Allah ne majibanta Allah su taimakon Allah ne Allah kuma yana taimakon in tansurullah yansurku Allah ta ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun waliyan Allah ba tsoro akan su ba sa bakin ciki dan su suka yi imani kuma suke takawa takawan nan summa taqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa asaru takawan nan a matsayin ta guda uku duk gabaki da masu wayannan takawa ne duk gabaki da to ashe bishara ta tabbata a gare su duniya da lahira ko dai su gani a bacci ko a gana musu mun gode wa Allah tun duk wanda kaga ya shiga dariƙa nan yayi imani duk abin da aka faɗa din yayi imani har Allah ya dinga nuna masa a bacci ko waye shi komai karancin sa komai kuruciyar sa kalla ne kaga bai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalla ne kaga bai mafarki da khalifan manzon Allah ila ku shi ko waye mafarki da manzon Allah saka kasa ta yin ta sa da arziki ne Allah zai yafe masa ya wanke shi kaza ya shiga hadaran Allah duk gabaki da to gare kuma abin da duk muke nema ma Allah ya nuna mana shi kuroko ya sa mu cikin waɗannan mazaje da ko me za su nama da Allah ne zai ce musu yi kaza yi kaza to lada ne ba na wasa ba to bayan cewa suna daga cikin shayu din nan wa rahmatu wa sa'at kullu shay wanda haƙi Iblis ya daga wuyansa yana zaton shi ma yana da al'adu sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya kore shi Allah ya ce zan rubuta ta a wanda su basu aktubu halil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minuna ba ka ci su dai wayannan sannan ya ba har yau da nasara suna ci sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya kore su ce a ta wayanda suka yi imani da manzon Allah ci taw inda alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal-injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'ir wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim alladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wa tabahu nur alladhi unzila ma'ahu ulaika hum al-muflihun dukkan su yahuda da nasara su ma suna cikin wannan shayi da Allah ya ce a'a nan ma sai waɗanda suka yi imani suka bi ma'aiki annabi ba uwa wanda suka same shi a rubuce a littattafan su a cikin attaura da a cikin injila yana horar su da abu mai kyau yana hana su da abu mara kyau ya halatta musu daɗaɗa ya haramta musu dukkan munanan abubuwa ya ajiye musu nauyin da yake kansu ya kwance musu hukumin da aka yi musu wanda take a gare su suka yi imani da manzon Allah suka girmama shi azzamu suka girmama shi suka taimake shi
suka bi hasken da aka sauka tare da shi Qur'ani, hasken da aka sauka tare da shi, to waɗannan su ne masu babbar rabo. To mun gode Allah duk muna cikin waɗannan, da namu kuma na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da na matsayin Allah ya tabbatar da mu a kai barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne tijana wanda muka sani, waɗannan su ne mu tijana, waɗannan su ne shahudan mu tijana wanda muka sani, har ga Allah, har ga manzon Allah, su muke haɗuwa da su, su muke kwana tare da su, su muke yawo tare da su, su muke ziyarta, su suke ziyarta mu. Bam san wani abu ban ba wannan ba, mun yi shaida har ga Allah, bam san wani abu ban ba wannan, sai ma wani matsayinsu da ya fi ƙarfin ma bakin ƙwaƙwalwa ba ta iya riska ba tsakaninsu da Allah, wani tsayinsu, wani girmansu, wani kaza kaza, wannan kuma yana tsakaninsu da Allah. Saboda soyayyarsu da Allah, soyayyarsu da manzon Allah, soyayyarsu da Shehu Tijjani, soyayyarsu da Gausu, ba wanda ya san me suke a cikin abu. Ismal Azam take kira zansu, abubuwan da suke kira zansu, ijazojinsu, ingatattu da kaza, to abu ne da ya fi ƙarfin kowannensu. Da bayan da kafin manzon Allah ya zo da annabi, da kafin Shehu Tijjani Abul Abbas ya zo, shi ma mai ɗariƙa ne, shi ma mai ɗariƙa ne. Da kafin Gausu ya zo, shi za a dinga faɗa ɗin nan, ana faɗan maganganunsa, amma ya zo cikin teku ɗan ƙasa. Idan na ba, har sharks yana cikin teku, sai kusa haɗiye kayan ta. To don bi ta tafiya kuma zuwa ga Allah, tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da mu, Allah ya ba mu albarka, Mawlana Shehu Tijjani da sahibin Fadlata, albarka manzo Allah, Allah ya barka, Allah ya buɗa mana, Allah ya buɗa dukkan ƴan uwa, ya saka musu da alkhairi. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imanin mu, ya kiyaye ƙasarmu, ya kiyaye garuruwanmu, Allah ya shirya mu, Allah ya ɗauke duk bala'i, Allah ya kawo arziki da buɗi, Allah ya dawo da mu cikin aminci da cikin arziki da alkhairi da buɗi da muke a da, a yi ta tafiya zuwa ga Allah, a yi ta ziyarce-ziyarce da a neman arziki ba tsoro ba kaza kaza. In rashin imanin mu ne jama'a, Allah ka ba mu wannan imanin, Allah kai ne mai iko, Allah ka ɗauke mana kyautacewar ka, yafe mana ka, babu baki mai zikiri da zuciya mai godiya da jiki mai haƙuri, har ka ba mu abin da baka ba wa na makuruma. Allah barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkan Mawlana Shehu Tijjani, barkan sahibin Fadlata, Allah ka buɗa mana, ka kiyaye mu, ka yafe mana, ka buɗa wa ƴan uwa, ka buɗa duk mataimakan mu, iyayen mu da malaman mu da shehunan mu da dukkanin ƴan uwa duka. Allah ya sa ka kowa da alkhairi, alim da zai ne duwa ne da kowa da kowa. Allah ya sa ka mana alkhairi, da iyayen mu da abokanmu da ƴaƴa da mata da yayye da kowa da kowa. Barkan mu da Allah sallallahu alaihi wasallam, gode Allah. Tun jiya ya dace mu katawa maulidin Shehu Tijjani, tunda dama ko sha uku ne, ko sha huɗu, ko sha biyar haihuwar Shehu Tijjani, da aka ce sani ga ɓangar radiyallahu anhu warḍahu annabi amin yake haɗa kwanakin. To mun gode Allah, amma kuma saboda bayanai da komai, gashi yau sha shida ka tuma kenan. In Allah sai kuma gobe, in Allah da daddare, ba wai sai ƴan uwa sun taso ba, kowa ya ta shiga shirya maulidinsa, ya sunan Facebook ya isa, amma kuma wanda Allah ya huda gobe kuma da daddare, Allah ya yarda kuma cikin dare kuma za mu yi lailatul qadriyya, yawwa lailatul qadriyya insha Allah. Allah ya buɗa mana gabaki da, Allah ya yaye mana hijabin musamman wannan katibiyya ɗin, mu shafai da katibiyya ɗin, don ka annabi sallallahu alaihi wasallam. Gode, Allah ya saka da kowa da baki da kowa da kowa, Allah ya saka da wanda kowa inda yake. Muna zamanin faila, muna zamanin global, ba a nan tare kuma ana nan tare, kai in ba zamanin mu ba Shehu Tijjani zai ga wannan, ba a nan tare kuma ana nan tare. To da duk wa'anda ana nan tare, to mun gode Allah, duk an yaye hijabi ma ana nan tare, an zama ɗaya ma, ba ana tare ba, an zama ɗaya ma. Barkan mu da Allah sallallahu alaihi wasallam,
اللهم صل على سيدنا محمد الفاجر ما أغلق ولكاتب لما سبقنا سرعك رأيت والهادينا سرابك المستقيم على آل يقول يوم يالنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وعليك سكى رسول الله أرى مستركي Allah.